Ya. Azuri. Da aka yi. Barka da yi. Ya barka dai. Wancan bakon nake daga Najeriya ne ko? Dalilin da yasa na je restaurant kenan na siyo mai abinci saboda kin sani ina girmama 'yan Najeriya. Ya ina sa dafa mai abinci. A ba za dai in ƙara kare na. Ya da ka bari ya dan gaji so ne ka yi. A to ai yanzu ne damar da nake da shi na gurin na ganin mun je mun gana da shi mun yi hira sosai da shi ba za sannu da zuwa. Yau barka dai. Wai daga Najeriya ka fito? Wallahi kuwa. Gaskiya na ji daɗi da Allah da dan daɗi. Saboda ni ina matuƙar san ɗan Najeriya. Da Allah? Wallahi. Allah sarki. Ya hanya. Lafiya lawa. An zo lafiya. Lafiya lawa. Ya kazar. Wallahi lafiya. Ba ni wata matsala ne ko? Alhamdulillah. Ta baka kulawa da kyau komai. Sosai ma kuwa. Kai amma ni garin nan naku akwai zafi. A'a. Ai sun nan ba a kunne yake bane? An kunna ai sai da na shigo ɗakin ma na ɗan ji dama wallahi. Amma garin da naku yana da kyau sosai. Gaskiya ne, ai shi yasa ma na toma da abinci ai. Hawa. Allah ya. Allah sarki. Daga restaurant na biya saboda ni ina daraja dan Najeriya. Allah ya. To ya na gode sosai. Ya hanya. Lafiya lau. Komai dai normal. Wallahi tallahi gaskiya kanwan nan taka tana da mutunci ta karama ni sosai. Ai zali hai kenan. Wai da ce a Najeriya da a wani gari kake ne? A Kaduna nake. Kaduna? A ni da yake ba na shigowa Kaduna. Ni a Lagos nake. Okay, Allah sarki, Allah sarki. Wallahi Kaduna ne. Gaskiya ni fa ko ka san a Facebook ka da an wannan taka. Wallahi na yi tunanin cewa kawai duk wasa ne. Kuma wallahi ni santa nake yi da gaske. Haka ne. Wallahi tallahi. Wallahi ai ni na ji daɗin zuwan ka dan su yanzu haka kwana za mu yi munafi. Kwana za mu yi munafi. Wallahi. To ai ni kuma na gaji wallahi. Duk da hakan dai ai tunda kana kwance ni zan zauna yi mu dan dinga abin nan. Wallahi ni na gaji bacci ma nake sanyi. A to mu je daki na mana sai ka kwanta. Ya da ka bar shi ya kwanta nan. Wallahi ni nan yamun wallahi da na zauna a nan ni wallahi ne nan yamun zan kwana a nan. Ke tashi ki je daki na sai ki kwana mu ma kwana da shi a nan. Wani ubanki. Kina so ni a ɗauke maka ka tarbiya? Ke yake je can ki kwana mu ma kwana da shi a nan. Ya ani wallahi ban taɓa ɗaukar kuma sa tarbiya ba. Dan mun kwana ta kwana tare da ni ai ba wani matsala bane ko. Ai ni ka san me ni ina da rashin ɗan Najeriya ne. Yasa nake so mu kwana muna fira da kai. Su da kenan. To amma in ka zo gobe da safe na gaji ne bacci nake ji. Wai kwana nawa za ka yi ma? To da wata ɗaya nake sanyi amma tun na ga yanayin abubuwan ni ban ma san in na ji daɗi yau zan ci gaba da kuma ji daɗi wani gobe ma sai. To kaga tunda abin haka ne ni zan kwanta ƙasa ma in baka ka hutawanka gobe ma haka jibi he mi fira. Baby za su motar Najeriya ne. Me yake faruwa ne haka yanzu yanda kace za ka koma da wallahi ni koma zan yi. Gaskiya ni ba zan ji daɗin hakan ba. Ni ma ba zan ji daɗin abin da kan ba. To ni in na sha tare da ita za mu kwana kuma na ji kace. Da wa za ku kwana da ita? Ba ka tunanin abin ya zama mana abin ya madila a gari. To wani ya sani da gani sai kai kama ka rufa mana asiri mana. A gabana da kanwata kai ba ka tunanin abin da zai je kai dawo. Ina ma kallon sama da ƙasa na yi tunanin ustaz. An ce cadi kuna karban mutane. Amma ba da kaya ba. To ni ne. A kowane jakata ke. Ke rufe min baki ba zai fa wuce ba ba. Ba za ka wuce ba. Saboda karamcin 'yan caji da ke so na nuna ba. Ni na haƙura gaskiya ba na so. Da me? Da karamcin. A ba. Da dai ka haƙuran dai ka yi wata ɗaya. Wata ɗaya. A haka? Mana.